Salama. Cikin Gombe, uban ƙasa, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe, Giwa, barka da zuwa wannan ɗakin taro. Ya mataba sarkin Gombe, shugaban majalisar sarakuna, sarkin Daban Najeriya, sarkin yakin sarkin musulmi, yau ya iso wannan ɗaki ya tadda yayansa cikin makil suna marhabun lale da isowarsa. A tare da shi akwai hakimai na karaga da kuma masu kasa. Umar Algali me kace? To gani na alhamdulillahi mai martaba sarki cike yake da farin ciki, hakimansa da kuma sauran al'ummar kasar Gombe baki daya a wannan muhimmiyar rana. Rana ce ta farin ciki domin rana ce da mai girma shugaban tarayyar Najeriya President Muhammadu Buhari GCFR ya karrama mai martaba uban ƙasa da lambar yabo mafi daraja wato CFR. Yau idan ka kira Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku sai ka ƙara da CFR.